addini man sakir in mace tana da addini duk abinda ta rasa kai hakuri da matarka idan mace ta rasa addini duk abinda take da shi ka hakura da ita in mace tana da addini da tarbiyya mai kyau duk abinda ta rasa kai hakuri ka zauna da matarka in ba ta da addini duk qualities da ta hada ka rabu da ita gaskiya ne.